ni ga da rai kanin mahaifina Alai dan Asabe Dogari Allah ya gafarta masa yayi sarkin Lifidin Kano, shine wanda ake mai kirari da na gaji shingen binni, shine ake masa kirari da na gaji shingen binni, mai bindiga uban Tijjani, ni ne dan nasa Tijjani. To bayan rasuwarsa sai Allah ya kawo Ibrahim Inuwa Lifidi Ibrahim, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansu baki daya, Allah ya sa suna aljanna. Ya zo shekara 6, to daga baya na zo na gaji Ibrahim. Saboda kaga sarautar ta gidanmu ce, kafin ta zo kan shi babana an daɗe ba a yi ta ba, shekaru da dama kafin ta zo kansa. Saboda haka in ka ɗauko lissafi ni ne Lifidi na 6, suna na Tijjani Sarki Abdullahi Gwangwazo, Sarkin Lifidin Kano. To tarihin Lifidi sarauta ce wacce take tsohuwar sarauta, kuma wacce ta daɗe a daular Usmaniya ga baki ɗaya, ma ba daular Kano kaɗai ba. Kuma sarauta ce wacce take ta bayan sarki, kuma sarauta ce ta jarumai, kuma sarauta ce wacce ta samu asalin sunanta daga larabci. Ita kalmar Lifidi kalma ce ta larabci. Masana irin na da ma'abuta tarihi da bibiyar fassarorin kalamai waɗanda suke na aro daga wani yare zuwa wani yare, shi Lifidi za ka iya fassara shi da wani abu mai nauyi ko bargo wanda Larabawa sukan yi gwada da shi su kifa shi a jikinsu lokacin yaki. Daga nan kalmar ta samu asali. To sai ta canja, sai mutanen Rome sai suka kwaikwayi wannan riga da fatoci na dabbobi, kamar suna yin garkuwa da shi kenan, sanya a jikinsu don garkuwa. Shi ma bai canza suna ba, da Lifidi suke kiransa, har ya zo daular Usmaniya, har ya zo kuma gidan Kano a matsayin Sudanin da ake gudanar da harkokin mulki, aka samar da sarautar Lifidi. Mu kuma sai muka ɗauke shi a asalinsa, ana ɗinka shi da yadi mai nauyi, da can da auduga akan yi shi na dokin, na mutum ɗin kuma a yi shi da wannan yadin mai kauri, sai ya zama an samar da riga wacce za ta zama garkuwa ga jikin shi mai sanye da ita. Saboda haka kalmar sunan kalmar kayan, Lifidin sunansa Lifidi, sarautar sunanta Lifidi. Idan sarki zai hawa ku ne a kan gaba-gaba, kuma idan aka ganku to ana ganin sarki ya zo kusa da masu kallo kenan. Shin a tsarin hawa dole ne a gaban sarki kuke ko a'a ku ne kuka tsara kanku haka? Wato a tsarin hawa ita fadar Kano tana da tsari, wane yana bin wane, wane yana bin wane, wane yana bin wane, har a zo kan giwar sarki. In ka duba, in ka lura da haye-hayen da ake a Kano, za ga cewar waɗanda suke daga gan mai girma makaman Kano zuwa kan inda za ka ce ka shigo wajen 'yan silke, daga 'yan silke sai mu, sai 'yan bindiga, sai 'yan baka, sai giwar sarki. To yanayi ne ya dawo da ɗan Lifidi gaba, yawansu da karɓuwar harkar ita ce ta dawo da Lifidi gaba. Ai da can Lifidin da ba su da yawa, ai a rumfan masu suke, waɗanda suke kuma suna tafiya tare da sarki a gaban 'yan bindiga suke. Amma wannan kunzumin da ka gani shine isa wani lokacin Lifidi ikan yi wa kansa guri ya tafi gaba saboda kar a cushe hanya, saboda yawan mu. Ba al'ada ba ce, yanayi ne saboda a samar da abin yayi kyau. Ba al'ada ce ta ayyana wannan gurin ba. A'a, yanayi ne. Ana ganin ku kuna da yawa matuƙar gaske, kuma dukkan wani wanda yake hawa Lifidi ana ganin sa da lamba a jikin dokinsa ko kuma rigar da yake sanye da ita. Ma'ana kenan akwai tsari na sanin adadin mutanen da suke hawa da kuma mutanen da suke sune 'yan asalin 'yan Lifidi kenan. Shin misali duk wanda yake sha'awa ne zai shigo, ko a'a ko kuke tsara wanda ya kamata ya shigo cikin Lifidi? To tambayar ta zama guda biyu. Zan fara amsa ta farko. Abin da ya sa kake ganin mutane da lamba, ba ni na ƙirƙiri lamba ba, ga datta na yi, amma na gyara ta, na zamanantar da ita. Muna da waɗanda yake mun tantance su, suna cikin kwamfuta ɗinmu, muna da su a zamanance, kowa mun masa biodata ɗinsa, mun masa code ɗinsa, duk abin da ya faru
za mu iya nemo shi. Mun san adadin lambar da ta fita daga gidan Lifidi, accredited one, wacce take an tantance ta, an san mai ita, an san gidansa, an san shi, an san sunansa, an san unguwarsu, an san lambar gidansu, an san mai unguwarsa. Kaga wannan an shigo da zamani gaskiya ne. Saboda haka kuma abinda ijawo ka gan mu da yawa ko ina akwai gasa, ko da ba gasa ta cin wani abuwa. Mu Kano dama an san cewar ko da mai ka zo an fika. To da masu sha'awa, da masu gado, da masu kara, da masu so su zo a yi da su, da masu son su yi wa Lifidi kara, da masoya sarki, duk shine bayan Lifidi ta cika. Amma a cikinsu muna da baki ma da suke zuwa daga wata jihar su zo su taya mu wannan arzikin da Allah ya bamu. Don haka za a ga cewar a yanzu ba a goban aka ce an yi umarnin hawa, to za a ga cewa kusan mutanen da suke tafiya a bayan Lifidi za a ga suna da ɗan dama, suna da ɗan yawa. Dalili uku ne. Na farko, wanda yake biyowa ya san wa yake bi, kuma ya san me wanda yake bi zai masa, kuma ya san wani irin amfani zai masa, kuma ana mutunta shi, ana da kyakkyawar alaka da shi, ana da kyakkyawar fahimta da shi, wanda duk zai zame mana matsala a ciki za mu iya zare shi. Mun zazzare da yawa ma waɗanda suke za su kawo mana matsala, ko rashin girmama mutane, ko rashin girmama mai martaba sarki, ko tawagar sarki, ko hakimi, ko manyan bayan sarki, ko 'yan kallo. Ba za mu yadda da wannan ba. Ba ma ɗaukan wannan tsari a matsayin tsari na gaskiya. Abin da muka ɗauka shine in kana tare da wannan tawaga tamu, to in Allah da da abin da ya taso naka za mu shiga ciki, a yi uwa, a yi makarbiya. In na makaranta ne a taimaka maka, in na rashin lafiya ne a taimaka maka, in na gudunmuwa ne a taya ka murna, a yi maka gudunmuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa za ga cewa bayan Lifidi ana bin sa da yawa. Ba wani abu ne bayan wannan gaskiya. To ran sarki shi daɗe, sautari idan ana hawa za a ji ana maka kirari da sarki a gaban sarki, wani lokacin kuma za a ji ana a buga. Me wannan yake alamtawa? To kowace sarauta tana da nata kirarin. Sarautar Lifidi tana da nata kirarin, ko da ba ni bane haka za a faɗa. Sarki a gaban sarki, sarkin Lifidi ne kuma a gaban mai martaba sarki. Saboda haka sarkin Lifidi sarki ne. Akwai sarakunan abubuwa da yawa, to ita wannan sarauta ta keɓanta da wannan kirari. Bayan wannan kirari ma ana yi wa Lifidi kirari da na ige kaɗan sarki, ana masa uban tafiya jagaba, ana masa kirari da mai nasara madugu. Duk wannan kirarin sarkin Lifidi ne. Saboda haka kowace sarauta zaga tana da irin nata abin da ake zaburar da ita ko abin da ake danganta ta da ita. Kuma an kaji ana a buga ma'ana hanya ce ta dan cushe. Saboda haka a ce gyara gaba ko buga mu yi gaba, duka ma'anar ɗaya ce. Ma'ana dai ana so a samar da hanya ne. Akwai sarakuna da yawa da suke a ƙasar Hausa kuma a daular Usmaniya da ba su da 'yan Lifidi. Wataƙila za mu so mu ji cewar akwai sarakunan da suka zo kwafi na yadda ake al'adar Lifidi a masarautar Kano ta mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, ko a'a babu wata masarauta da ta zo don ta yi kwafi ga abin da kuke, su masu tsara su inganta domin jin daɗin hawa da kuma masu kallon hawa? Alhamdulillah, wannan tambaya, duk daular da take arewa tana da sarautar Lifidi, tana da sarkin Lifidi. Kuma a yanzu haka magana da muke da kai, kanmu a haɗe yake. Duka sarakunan Lifidan arewa an yi kungiya wanda ake ilmantar da juna, ake wa juna bita, ake ziyartar juna, ake ganin abin da juna suke yi, inda gyara a yi gyara, in akwai abin da yake bai kamata ba a ce bai kamata ba. Duka tana karkashin jagorancin Lifidin Kano. Ni ne shugaban wannan kungiyar, kungiyar sarakunan Lifidan arewa. Ni nake jagorantar ta. Insha Allah wannan satin ma gobe insha Allah zan tafi Gumal, kuma a ƙarƙashin kungiya, a kungiyance zan je, kuma ni ne mai sa ido akan wannan harkoki namu na Lifidi, domin Lifidi duk ɗaya ne. Sarkin Lifidin Kano daidai ke da sarkin Lifidin Gaya, daidai ke da sarkin Lifidin Gumal, Katsina, Adamawa, Daura da sauransu, duk arewa. To tunda aka ce kai ne shugaba, to kaga dole akwai kai wani abu daga gurinka. Ana zuwa gurin mu a bita, kuma ana kwaikwayar abin da muke yi a kafafen sadarwa. Misali, Lifidin Kano gaba yake shiga
mahaya su biyo bayansa. Za ka ga cewar yanzu a sauran dauloli, a sauran masarautu, irin wannan abin da Lifidin Kano yake suke kwaikwaya. Kuma ni a nan masarautarmu ta Kano za a ga cewa ni ina da alkyabba. To kwaikwaya ta aka yi, aka ba Lifidin Dutse alkyabba saboda abin ya ƙara armashi, ya ƙara kyau. In ka je Gaya za a ga ba shi da alkyabba, in ka je Gombe yana da alkyabba, Lifidin Bauchi ina da alkyabba. To duk sun canja tsarinsu, sun koma irin namu na nan Kano, kuma sun yi nambarin ɗin lifidansu. Duk da ba su kai yawan mu ba, amma sun yi nambarin ɗin lifidansu. Kuma bisa ƙa'idojin da muka fara fitarwa da shi na ƙa'idojin hawan sallah da dokokinmu da abubuwan da muke so ɗan lifidi ya zama da abubuwan da muke so ɗan lifidi ya yi, duk an kwaikwaye mu gaskiya. Ko da a Gumal ɗin nan za ga sun fitar da takarda, kusan copyright ne namu. Gaya sun fitar da takarda, copyright ne namu. To duka Hadeja sun fitar, duka za ga cewar wani abin da muka yi ne wanda muka zamanantar da abun, wata masarauta take kwafa kuma ta tambaye mu mu mata bayani ga yanda za ku ga yanda za ku ga yanda za ku. Saboda ita wannan harkar ta mu ta lifidi a yanzu harka ce wacce ta haɗa kan matasa kusan na Arewa. Kusan duk inda ɗan Lifidin Kano za shi, za a ga cewa ya fita daban da ɗan Lifidin wannan garin. Ba dan ya fi shi iya doki ba, a'a ɗaura Lifidin dokin ma kaɗai, a ɗaura wa dokin Lifidi, ba wai ka sa kayan Lifidin a jikin ka, a'a ka ɗaura wa dokin Lifidi kaɗai, za a ga cewar namu ya bambanta da nasu. Kuma alhamdulillah har yanzu a masarautun nan gabaki ɗaya da muke da suna Arewa, duk a Kano ake ɗinka musu lifadan dawakin da lifadin da suke sawa a jikin su. Duka rabawa. Duka. Na'am. Muna da yara waɗanda sun mai da abin sana'a, sun iya ɗinkin, tunda da ai da hannu ake ɗinka shi da allura da zare. Na'am. To yanzu ana yin na keke. Na'am. Ai mai. Na'am. Kaga an samar da wani abu da yake ya zama na sana'a. To Gombe Kano suke ka ɗinkin lifidi, Bauchi Kano suke kawowa, Katsina Kano suke kawowa, Daura Kano suke kawowa. Saboda haka duk wani lifidi da kaga ya fita ɗinkin Kano ne. Duk wani tsari da zaka ga ya fita tsarin Kano ne. Saboda haka alhamdulillahi ana kwaikwayar mu, kuma ana ba mu martaba, ana ba mu girma, mu kuma muna ba su damar cewar abin da ya cushe musu ba su fahimta ba su tambaye mu, za mu ba su ansa insha Allah. To sarki, da abin da mutum yake yi akwai abin da zai tuna ya ji daɗi, wani abu ne yake baka daɗi a wannan tsari na lifidi? To abubuwan da suke bani daɗi gaskiya bai huce mu hau lafiya mu sauka lafiya ba. Ina jin daɗi matuƙa da gaske idan aka ce an taho rugunsumin hawan sallah, kullum hankali na a tashe yake daga ranar idi har zuwa ranar hawan ƙarshe. So nake a ce mun fi kowa ladabi, mun fi kowa mutunci, mun fi kowa karamci, mun fi kowa biyayya, mun fi kowa tsari. Hankali na baya kwanciya sai sarki ya shiga gida, na tafi gida ban ji komai an ce ɗan lifidi yayi wani abu ba. Wannan abin yana bani daɗi. Ina kuma godewa Allah, ina godewa jama'a ta 'yan lifidi, 'yan jihar Kano da hakimaina da sauran mahaya. Wannan yana sa in ji daɗi, yana kuma ƙara zabarar da ni na yi abin da yake na daidai insha Allah. To ba mu manta ba mu tambaye ka ba, duk da za ta zama tambaya ta ƙarshe, shin gado aka yi na sarkin Lifidin? Ni gada nai, kanin mahaifina Alai dan Asabe Dogari, Allah ya gafarta masa, yayi sarkin Lifidin Kano. Shine wanda ake mai kirari da na gaji shingen binni. Shine ake masa kirari da na gaji shingen binni, mai bindiga uban Tijjani. To ni ne dan nasa Tijjani. To bayan rasuwarsa sai Allah ya kawo Ibrahim Inuwa, Lifidi Ibrahim, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansu baki daya, Allah ya sa suna aljanna. Ya zo shekara 6, Allah ya karbi kayansa, muna fatan Allah ta'ala ya sa su a gidan aljanna baki ɗayansu. To daga baya na zo na gaji Ibrahim. Saboda kaga sarautar ta gidanmu ce, kafin ta zo kan shi babana an daɗe ba a yi ta ba, shekaru da dama kafin ta zo kansa. Saboda haka in ka ɗauko lissafi, ni ne Lifidi na 6 a gidan ku, a gidan Kano. Na'am. Ni ne Lifidi na 6. Na'am. Kuma ni ne Lifidi na farko da na fara gadar gidanmu. Na'am. A zira'ar Ciroman Shamaki Hamidu. Na'am. To
ba mu sani ba a ƙarƙashin kowanne tsari na gidan sarautar Kano akwai ƙarƙashin wani da ƙarƙashin wani. Misali akwai mutanen da suke ƙarƙashin shamakin Kano, akwai mutanen da suke ƙarƙashin sallama. Ba mu sani ba ita Lifidi a ƙarƙashin wa take kuma a ina take karɓar umarni. Lifidi a gidan shamaki take. A gidan shamaki take karɓar umarni. Sarautar gidan shamaki ce. Wanda duk iga dama shamaki shi zai wa Lifidi. Ba ko ka gada ko baka gada ba. In Allah ya kaddara maka yau Tijjani ya mutu, Allah ya kaddara kai za ka yi, ba lallai dan Tijjani ya yi ba. In shamakin Kano baya son yayi, ko in shamakin Kano yana son yayi, to zai iya kamo kowa iman Lifidi. Amma dai ita sarauta kowace abu biyu ko uku ne ke bada ita. Kaddara daga Allah. In Allah ya kaddaro maka za ka yi, za ka yi. Na biyu gado. In ka gada za ka iya shiga cikin masu nema, ka samu ko ka rasa. Abu na uku shine kaunar wanda sarautar take hannunsa, wanda shine mai mas'uliyar ya ba wanda iga dama, sawa'un ya gada ko bai gada ba. In Allah ya saka ka a cikin waccan kaddara ta farko, to ko yana son ka kowa ya son ka sai ma. To wannan abubuwa guda uku suna cikin abin da suke kawo sarauta. Saboda haka ni a gurina sarauta ni gada nayi, kuma ni dan gidan shamaki ne. Sarauta ta gidan shamaki ce. Har kaya ma duk a gidan shamaki kake karba? Da lokacin da abin bai yawa ba, kaya a ɗakin sarada suke. Haka muka taso muka gani. Majasiddin Kano shi zai zo ya bude karkashin umarnin mai girma shamaki, za a bude a kirga kaya a bamu, a bawa Lifidi ya bamu, mu zo a yi ta faman gyara, ana gyaggyarawa. Ka kwana baka yi bacci ba, ka fito kuma lokacin Lifidan a kirge suke, ba su da yawa. To har kuma Allah ya bunƙasa sarautar ƙarƙashin shi dogari, ta zama wata aba, ya zama mutane suna sha'awa, an biyo shi da yawa, har aka ba da dama cewa Lifidi ya bawa mutanensa dama su ɗinka Lifidi. Kaji abin da ya kawo yawaitar Lifidi suka fita waje. Don haka yanzu iya Lifidan gidan sarki, suna hannuna, suna wajena, amma bana komai sai da umarnin shi wandaki, saboda girmamawa da kuma tsarin yadda protocol din gidan Kano, gidan sarauta yake, na biyayya da bin tsari. Biyayya da bin tsari shi yake kai mutum ga matsayin da sarautarsa bata kai ba. Rashin kirki da rashin biyayya shi yake dan kofar da mutum ƙasa, ya zama yana da babbar sarauta amma da ita da babu sunanta da. Gaskiya ne. To tambayar mu ta karshe ran sarki shi daɗe, an ce a lokacin ka ne aka fi samun yawan yan Lifidi. Me kawo haka? To da yawa waɗanda muke maganganu da su ta kafafen sadarwa suna yawan yi min wannan tambayar, amma amsar dai guda ɗaya ce. Amsar ita ce, ni a tsarin da na taso, ni mutum ne na mutane, kuma mutum ne mai yin mu'amala da mutumin da nake ganin hankali na ya kwanta da shi, kuma ni mutum ne mai son shiga sabgogin mutane, musamman na ƙasa da ni taimake shi. Saboda haka da yawansu wanda kaga suna biyo bayana, gaskiyar magana abin da yasa suke biyo bayana shine na shiga sabgogin karatunsu, na shiga sabgogin rayuwarsu, na shiga sabgogin mu'amalolinsu, ina taimakon su. Ni ba na son ka zama ba irina ba, so nake ka zama irina. Saboda haka in ka zo, ba maganar ka bani kuɗi, ba maganar na baka haya, ba maganar ka zo ka ce min wani abu wani ya ce kaza. Ni abin da nake so, zo ka ga me nake yi, me kake so in taimake ka, ka zama irina. Da yawa yaran da suke biyo mu a baya yan boko ne, yan university ne, yan tertiary institutions ne, yan kasuwa ne, dawakin suke siya, ba abin da suke bamu, ba abin da muke basu, kauna da biyayya da shiga ma'amalolin su ne da kullum. Sabgar karatu ce, sabgar wani abu ne, abubuwa da yawa na rayuwa wanda in aka yi maka kasan an taimake ka. To wannan shine ijawo bayana ta yawa gaskiya. Gashi bana ma an ce hadda bakin haure, fararen fata an gansu a hawanka. Shi ma wayannan turawa da aka gani, daya mutumin Germany ne, daya mutumin Ingila ne, harkar hoto suke yi. Wannan hoton da kake gani daga ɗaya daga cikin kamfanin ne suka yi wannan hoton, suka kawo kuma suka nemi alfarmata cewa suna so su saka wannan kayan don izini musu abin tarihi a kasashensu. Kuma idan na ba su dama, idan suka saka kayan suka ɗauki hoto, za su saka shi a cikin library ta makarantunsu waɗanda suke koyan harshe da al'adar Hausa. To kaga abu ya bunƙasa kenan. Abu ya bunƙasa. Masha Allah. To wani fata sarki yake da shi? To alhamdulillah, fatan da nake da shi bai wuce addu'a ba. Allah ta'ala ya taimaki sarki,
Allah ya tsare mutuncin sarki, Allah ya zaunar da Kano lafiya, Allah ya zaunar da kasar mu lafiya, Allah ya kare mutuncin mu da addinin mu. Iyayenmu da suka gabata muka gaje su, Allah ta'ala yi musu rahama, Allah ya sa su a aljanna. Sakona na karshe ga mahaya Lifidi, gashi an ci karo da lokacin da za a yi hawan sallar gana a Gumal. Ina jawo hankalin duk dan Lifidin da yake Kano, in ya je hawan sallar gana Gumal, Hadeja, Daura, ina jawo hankalinsa da ya zama mutumin kirki, ya zama jakada na gari, ya wakilce mu wakilcin da za a ce san barka. Kuma idan an je a guji shaye-shaye, a guji faɗace-faɗace, a yi hawa lafiya, a gama lafiya, kuma a ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan tsadar rayuwa da muke ciki, to Allah ubangiji ya sassauta mana. Wassalamu alaikum.